abubuwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da kuma mu ƙara riko mu ƙara guziri. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani da halittar Allah babu irin annabi. Allah bai yi wata halitta mai girma mai matsayi mai daraja irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan haka kuma ƙaunarsa ita ce babban rabo. Samun ƙaunar manzan Allah ita ce babban rabo. Kuma kamar da Allah yake faɗa mana cikin Al-Qur'ani ko laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula. Ce Allah hakika yayi baiwa ga mu'minai da ya tada manzon Allah a cikin musulmai mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle ya kamata mu ta gode wa Allah da wannan baiwa da Allah yi mana, domin me babu wata baiwa da ta kai manzon Allah. wa in tu'udu ni'matallahi la tuhsuha. In za mu dinga ƙididdiga ni'imomin Allah da imana ba za su ƙiddigu ba, amma wace ce mukura ita ce manzon Allah. Haka shehu ya kawo shehu Usman bin Fodiyo a cikin littafinsa ta Azimul Anami lin Nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Ce babbar ni'imar da Allah ya mana ita ce manzon Allah. Ita ce wacce ba ta ƙirgun ba, ai shine manzon Allah, domin shine rahamar Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda me Allah ya aiko shi rahama ne ga dukkanin halitta. To don haka yan uwa mu kankame kaunar manzon Allah. Soyayya ba ta wasa ba. Manya-manyan wayannan shugunan namu da kuke gani wallahi annabi suka riki, isa suka zama haka. Kuma malaman suna gaya mana da sai an kira mutum daki kana tunanin wani asarar za a baka mai karfi, sai a ce da kai sai shayin ka ce da kai to ka rike annabi da kyau. Domin me wanda ya rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rike soyayyar manzon Allah, to shine ya taɓa dukan sirri. Ai babu wani sirri wanda ya kai manzon Allah, babu wani abu da za a baka. To Allah ma da ya baka manzon Allah ya gama kyauta ai. Da nake faɗa cikin uwa nake cewa Allah ya gama mana kyauta tunda ya ba manzon Allah. Domin duk abin da Allah zai baka bai kai manzon Allah ba. Abin waje da Rasulullahi waje da kulle shi. Wanda ya samu manzon Allah a wannan shi ya samu komai. Kuma duk abin da kake ganin ka samu matuƙar baka samu manzon Allah ba, a baka samu komai ba. Baka samu komai ba. Ka je ka ci gaba da nema. Amma wanda ya samu annabi shi ne ya samu komai. Dan haka kuma ba a kunya a cikin ƙaunar manzon Allah. Da haka 'yan uwa a yi haƙuri. Shi sa Busiri ke